rahmatullahi wa barakatuh. Bayan mun nuna muku yadda ake shiga ban ɗaki da fitowa da addu'ar shiga ban ɗaki da kuma ta fitowa, yanzu za mu dora muku akan yadda ake yin alwala. Da farko dai za ki fara yin alwalarki kamar haka, ko kuma ka fara yin alwalarka kamar haka. Da farko za ka fara yin bismillah. Bayan ka yi bismillah, sannan kuma za ka ɗebi ruwa kamar haka tare da wanke hannunka, kana wankewa kana cuccuɗawa haka. Sannan za ka cuccuɗa ko ina da ina tsakankanin farcenka ta inda ruwa zai shiga ko ina. Sannan kuma za ka kuma ɗebowa sau biyu kenan. Sannan kuma za ka ƙara ɗebowa zuwa idan sawu, iya nan gurin iya idan sawu ake. To bayan ka yi wannan kuma za ka ɗebi ruwa ka kuskura sau biyu kenan. Sannan kuma za ka kuma zuba, sannan kuma za ka ɗebi ruwa da dama. Da hannun dama ake shaƙawa, idan ka shaƙa kamar haka, idan ka shaƙa sannan sai kuma ka face da nan, sannan ka kuma ɗebowa haka, sai kuma ka face da nan, sannan kuma ka kuma ɗebowa haka, sai kuma ka face da nan. Za ka yi haka har sau uku. Sannan kuma sai ka zo ka wanke fuskarka kamar haka. Za ka fara zuba ruwa ya biyo ta goshinka, sannan kuma sai ka kewaye fuskarka gaba ɗaya ka ba haka, sai ka kewaye sau biyu kenan. Sannan kuma sai ka kuma zuba, sai kuma ka kuma kewaye fuskarka, sai ka rufe idanun ko'ina, ka tabbatar da ko'ina ya taɓa ruwa. Sannan kuma sai wanke hannu zuwa idan sawu haka, zuwa gwiwar hannu, zuwa gwiwar hannu haka sau ɗaya. Sannan kuma sai kuma wankewa haka, sannan kuma mu ƙara wankewa, sannan a dawo nan hannun shi ne hannun hagu kenan sau ɗaya. Sannan kuma a ƙara dawowa haka sau uku kenan. Sannan kuma sai shafar kai kamar haka, idan ka ɗebo ruwa sai ka tafi haka. Sannan idan ka kai ƙarshen ƙeyarka ko kika kai ƙarshen ƙeyarki sai ki dawo haka. To bayan ka yi wannan kuma sai kuma shafar kunne. Wasu suna ƙara ɗebo ruwa, wasu kuma ruwan da suka yi wannan shafar ya wadatar. Za ka zuba kamar haka, kamar haka, kamar haka. Duk wani lungu da saƙo da bayan kunne ki tabbatar ko ka tabbatar ruwa ya taɓa shi ciki, ya taɓa ko ina da ina, ya samu ko ina. Sannan sai ka yi haka bayan ka wanke kenan. Sannan kuma sai a zuwa wanke ƙafa. Idan za ki wanke ƙafa ko za ka wanke ƙafa, da farko idan ka zuba ruwa haka, ka tabbatar da ruwa ya je ko ina da ina, kamar haka, kamar haka, tare da gaggautawa kamar haka, da tsatsefe yatsu tsakankaninsu kamar haka, da wanke tsakankanin farce. Ka tabbatar da ruwa ya taɓa ko ina da ina, iya nan wurin iya idan sawu, iya nan za ki wanke ƙafanki ko za ka wanke kamar haka. Sannan kuma sai ka wanke kai ko ki wanke ita alwala idan mutum ana yi ana so ya gaggauta, saboda ba a so jikinka ya bushe baka je ka gabatar da sallah. Bayan kuma ka gama wannan
sai kuma ki zo ki kalli gabas, za ki ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan sai ki ce allahumma aj'alni minat tawwabin